mai sa ɗan adam yayi ta tagugu tsakiyar dare. Idan ya taɓa maka zuciya sai ya bar ciwo a hakarkari. Wasu sun bari yin so don wuya, waɗansu fa kullum marmari. Hannunka nake mai sanda, magana ta da inda take hari. Ki rike ni da kyau mai so na hakar da ki bar ni na fada a garari. Ta wani yar kirki ce ba ta kama da tijara ba, don haka ba zan ciwon zuciya ba. Tun da kin ce kin yarda, ni ma kuma na yarda, ba mu tilastawa a rayuwa ba. Tun kafin halittar mu Allah ya haɗo mu, ba mu san mene ke faruwa ba. Yanzu ga ganga ta jiki sun haɗe sanadin baki, kuma ban ga dalilin rabuwa ba. In ban da dalilin so ko na ce sanadin ƙauna, ba za ki ji sirrin zuciya ba. Soyayya akwai daɗi, ke ce kika sa na sani, da ba a sa a ni cikin sahu ba. Wanda ke son kushe ki, gara ni ya kushe ni, lamarin ba a zai zama rigima ba. Amma yin ke ya taɓa, ba zan taɓa yarda ba, rigimar mu ba ta taɓa rabuwa ba. Ni so ka da ranka da han, tunda dai shi larura ne, maƙiyan mu ba sai mana dariya ba. Duk abin alkairi wasu ba sa san shi, cikin kawa ba a kowa a zaki ja ba. Dan na kara mutuncinki ba ni yin rakiyar zance, ke ma ba zan nuna wa abokanai ba. Tunda da yan gane na fi san ki da kaina, to magulmata ba a kinsu ba zai shiru ba. Idan da raina ba zan saka tagumi ba, idan babu tausayi zama haka ba zai yi kyau ba. In babu soyayya ina za a gane ƙauna, mai san ka da gaskiya ba zai kona zuciya ba. Ko da an saba ba a tona sirrika ba, to ina wata riba idan so ya zama gaba. Nai kira ga masoya idan kun yi fada ku shirya, nai kira ga masoya idan kun fada ku shirya. Cutar da masoyi yan uwa ina wata riba, cutar da masoyi dan uwa ina wata riba. So ne mai sa ɗan adam yayi ta tagugu tsakiyar dare. So ne mai sa ɗan adam ya kasa yin barci tsakiyar dare, ka kasa yin barci tsakiyar dare. So ne mai sa ɗan adam ya kasa yin barci tsakiyar dare. Assalamu alaikum, sunana Mustapha Hussein wanda kuka fi sani da Musti Fashion. Ina kira ga ɗaukacin masoyana da ku garzaya YouTube channel ɗina mai suna Mustapha Hussein TV domin ci gaba da kallon shirye-shiryen da nake kawo muku. Kada ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa da sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar na ɗora.